masana. Kici ba! Ake ne uga. Wai su cicimo sun zo kuwa? Ya suna nan zuwa da yanzu ba su karafi ba, amma na sai yanzu haka suna hanya. Ana hanya uga. Ni ake kira baharin daji. Ni na ci malamai, na ci 'ya'yansu, na ci mata, na ci diyarsu, na ci tsofaffi, na ci jarirai. Allah ya ƙara lafiya. Ka ci da boka, ka ci na malam ku da sauran sai a kiyama. Ya ba mu wahala, dole na fashe su. Lafiya lafiya. Ko mun muka zo nan, kai ka ga cewa muke yi. Gashi mun kama gashi. Ya ba mu wahala, kuma wallahi sai mun fashe a kanka. Allah ƙara ma lafiya. Kai. Babu waya. Kai magana. Ba shi waya, Ba shi. Sanin ba ka kira. Sanin ba. Ka sha da tafi. Akwai kaya ba. Akwai kaya. Ban waya. Bada. Halo? Ni ake kira baharin daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaronka yana hannuna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kana son rayuwar shi nan da awa 24 ina so ka aiko min da miliyan 50. To ina na ga wannan kuɗi? Miliyan 50 nake so. Kai ka dan masa. Wallahi tallahi ban taba kallon miliyan 50 ba. Wallahi nan da awa 24. Yaronka kuma sai ya daya. Ka ga Allah lafiya, Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Mai gida ina neman alfarma. Ina jin ka. Alƙawarin nan da aka yi min a cika min shi. A cika min alƙawarin nan mai gida. A ce kawai an ban. An baka. Allah mun ce ma an yarda. Na godiya. Allah ƙara ma lafiya. Merci. Oga. Yan mata. Kama min shi ku maida min da shi. Kama min shi. Mai gida, baban yaron nan ne, shi ne. Ƙware kuwa. Halo? Mun yi ƙoƙari mun sai da gonakinmu da sauran abu faɗan da muka mallaka ga baki ɗaya. Dan da kyar a yanzu haka mun haɗa naira miliyan 50. A to yayi. A yanzu haka naira miliyan 50 na danka a hannun Balale zai kawo muku. Wane? Balale? Yaron Inuwa komanda? Abokin aikin Sulaiman na Bojo? Ba da wanda suka yaki da taron Sale suka sun buratai ba. Shi? Kuma shi kawai ba na so. Ba na so. Ba na so. Alaikum jama'a ga labarun duniya. Mai gabatarwa ni ne Hashim naku dan dokan lere. A yau ne muka samu labarin cewa waɗannan manyan 'yan kidnapping da suka addabi arewacin ƙasar nan, musamman nan jihar mu ta Kaduna, sun miƙa wuya gami da alƙawarin zama mutane na gari sakamakon jajircewar wasu jajirtattun ma'aikatan da suka yi ƙoƙarin ganin bayan ta'addanci a arewacin Najeriya, waɗanda muka fi sani da Operation STS, ƙarƙashin jagorancin wannan jajirtaccen kwamandan nasu, wato Kwamanda Inuwa, tare da mataimakinsa Lawal na Bajoga, tare da Jibrin Balale da Stibik da Alhaji Kasim Burtai da irin su Alhaji Audu da irin su Ofisa Mai Reza da dai